بسم الله الرحمن الرحيم. وقدمنا أبونا سبسكرايب بدنكما سيقدمنا ألعام الكروروة سيقما قدمنا ألعام اللايك بميتشي كبير سامن فيديو تويو bajirajirema ake yanka ba dan adam a gidan mutum za a fito da shi a taru sai a kashe su basu ji ba basu gani ba kuma yan siyasa mafiya yawa jami'an tsaro duk wani matsayi da ya kamata a ce ana da shi don a tsara abun amma ga wasu a ciki suna nan suna munafunci mafiya yawan su 'yan siyasa ne ciki domin me in suka bata yanayin mulkin wani wa'in sun zo nasu su za su gyara to tunani ne mummuna tunani ne mara kyau kuma munafunci da sharri da mutane za su kara fahimta babu wani wanda zai zo zai yi jagoranci bai gamu da miyagun mutane ba a cikinsu domin muna da abin da ake ce masa hypothetical case hypothetical shine a gaya maka abu wanda yake tabbatacce wanda tabbatawarsa undoubtedly ba za ka taɓa yin musu ba jama'a mun san annabi Musa alaihi salatu wassalam a cikin annabawa haka ne ko ba haka mun san Karuna yana cikin mutanen da suke almajirai ne na annabi Musa ya zauna talaka ko bai zauna ba ya zauna ya ce a bashi a roƙa masa Allah ya kuɗi ko ba a roƙa masa ba da aka roƙa masa ɗin ya zauna lafiya da Musa har sai da mutane ma suka ringa ce wabtagi fi ma ataka Allahu darul akhirata wala tansa nasibaka min ad-dunya wa ahsin kama ahsana Allahu ilayk wala tabghi al-fasad fi al-ard inna Allaha la yuhibbu al-mufsidin qala inna ma utituhu ala ilmi wabtagi kai ne ma fi ma ataka Allahu abinda Allah ya baka darul akhira gidan kiyama wala tansa nasibaka min ad-dunya kuma kar ka yadda ka manta da rabon da Allah ya baka ka kyautata kamar da Allah ya kyautata maka kar ka nemi yin banna a ban kasa akwai bannan da ta wuce ka dauki mata ka ce annabi Musa ya yi zina da ita an samu an yi hakan ko ba a yi ba zakar da aka ce ba dai ki bayar ba ya bayar sifar da ta kai wa kasabna bihi wa bidarihi al-ard da shi da kasar da duke da abin da mallaka shi da aka nutsar da su a kasa ko ba haka ba daya Musa Samiri a ina yake ne Musa Samiri har ma masu bayani suna cewa Musa Samiri sai da ta kai shi ba ya je wata ƙulumbotoci ya samu abin da aka zo sai da ya ɗauke mutane ma daga bautar Allah sai da Musa alaihissalatu wassalam ya ce Musa alladhi rabbahu jibril kana kafira wa Musa alladhi rabbahu fir'aun kana mursala ko yazo su ne suka shirye duk wanda ka zo ka ga yana faɗa da hu da mai wa'azi to daga cikin masu yake
daga ciki yake. Musa tambaye shi me yasa kai haka, yace gabansu basarul malami su yibsiru biha, na tsinkai abin da mutane ba kadai suke tsinkai ba. Nabi birbishin manzo, amma ya aka yace wa kazalika sawwalan li nafsi, haka ransa ya masa. Sai da annabi Musa ya ragiraga da abin da duk ya shirya. To yau mutanen da suka zo, Fir'auna yana faɗa da Musa don me? Don ya ce sai a bauta wa Allah. Ya sa Moses na ƙarfi, sai an ga bayan annabi Musa mutanen sama sun razana. Aka dinga hallaka mutane, aka dinga yanka jirajirai, ana yin kaza. To yau ba jirajirai ma ake yanka ba, dan adam a gidan mutum za a fito da shi a taru sai a kashe su, ba su ji ba, ba su gani ba. Kuma 'yan siyasa mafiya yawa jami'an tsaro, duk wani matsayi da ya kamata a ce ana da shi, ana da shi don a tsara abun, amma ga wasu a ciki suna nan suna munafunci. Allah sarki, Allah na ganin su. Wallahi wanda duk yake tunanin zai cuci wani ya kwana lafiya, to ya cuci kansa. Yanzu abin nan da aka zo aka kawo mana, aka rufe masallaci, wa kuma da mutum ne yake tunanin bari a rufe masallaci da shi. Afara'aitar lazi yanha abdan iza salla awa mara bi taqwa, kai an yi fafa laifi, ko daga yanzu malam a yi hadiri ruwa baya sauka, anya ba za a ji tsoron Allah ba. Anya ko daga iyanan ba a yi laifi ba, a Kaduna an je an yi ruwa awa biyar amma duka ruwan a gurɓace ya zo daga sama. Anya wannan ba abin tunawa ba kuwa. To jama'a, inna rabbaka labil mirsad, ubangiji yana madakata. Don haka aka ce an Jabir an Nabi sallallahu alaihi wa sallama qala man sarrahu an yanzura ila shahidin yamshi ala wajhi al-ard falyanzur ila Talhah bin Ubaydillah, rawahu at-Tirmidhi hadhihi al-arba'a nas'alullah at-tawfiq al-amin. Jabir yana cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yace wanda yake so ya ga mutum ɗan aljanna shahidi yana tafiya a kan ƙasa, to ya duba Talha ɗan Ubaydillah, wannan mutumin ɗan aljanna ne. To wani ne wai yake cewa wai kar ya mutu wai in ya rufe hancinsa, in ya rufe hanci ba zai mutu ba, in bai gaisa da mutane ba zai mutu ba. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, fa innal mauta allati tafirruna minhu fa innahu mulaqikum. Wallahi mutuwar da kuke cewa kuna tsoranta, wallahi kun yi gudun ta zo ta kama ku. Allahu akbar. Aka ce walau kuntum fi buruji mushayyada, ko kuna kan irin gidajen na wanda aka narka dakakkun kuɗaɗe da gini mai ƙarfi na zinare ku azufa, wallahi mutuwa ta zo. Kuma wanda aka bar zalahun, wanda aka ce zai mutu sai an fito da shi an kashe shi. Fa naktafi bi hadha al-qadar, sallallahu sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa dhurriyyatihi wa sallama tasliman kathira. Subhana rabbina rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.